Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na, inda kuka ji cewa shahararriyar jarumar Kannywood da sauran jaruman Kannywood wato Fatima Usaini, jarumar series fim ɗin Labarina, ta fito ta yi maganganu kala-kala wanda ake tunanin tana zuga matan aure akan cewa kar su yi wa mazajensu biyayya. Shin wane dalili ne ya sa Fatima Usaini ta series ɗin fim ɗin Labarina ta fito tana faɗar waɗannan maganganu kala-kala? To akwai wani shiri da suke gabatarwa a tsakaninsu, inda kowa yake faɗar albarkacin bakinsa. To Fatima Usaini dai ta fito tana ba wa mutane al'ummar musulmi haƙuri cewa ita ba haka take nufi ba, mutane ne ba su fahimci abin da ta faɗa ba. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha ta sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Inda Fatima Usaini ta ƙara da cewa rashin adalci ne kawai, ni ba ina nufin mafi ƙarfi, na fi ƙarfin na yi wa mijina wanke-wanke da kuma girki ba da kuma wankin kayansa ba ne ba. Kawai ina kwatanta cewa su ma mazaje su yi wa matansu adalci. Idan har sun tabbatar da cewa aiki ya yi wa matan nasu yawa, to su rage musu. To mutane suna tunanin cewa ba wannan abu take nufi ba, sabida a tattaunawar tasu ta faɗi maganganu wanda ba su dace ba, kuma ba a haka ya dace ta faɗi wannan magana ba. To jama'ar musulmi me kuke tunanin zai faru da wannan mata? Inda mutane da yawa na ƙasar Najeriya wato Hausawa da ma sauran masu acting a cikin wannan masana'anta ta Kannywood sun fito tun mayar mata da martani kala-kala, wanda hakan ya jawo mata tsangwama a masana'antar Kannywood. Inda mutane da yawa suna zaginta, suna gaya mata maganganu kala-kala wanda an tura mata a message, an kira ta direct an gaya mata. To hakan ya ba ta matuƙar haushi. Wannan dalili ne ya sa ta samu zantawa da BBC Hausa News, ta fito domin ta wanke kanta a bisa wannan zargi da mutane suke mata. Sai dai al'umma ba a iya musu. In dai har ta riga ta furta wannan magana, to da gaske take ba da wasa ba. Wanda sauran wanda suke zama su yi wannan shiri, shugaban Kannywood wanda yake jagorantar Kannywood a ƙasa tamu ta Kano wato Abba Almustapha, ya fito ya bayyana cewa su daina wannan shiri, domin hakan zai ja sauran matan aure su daina girmama mazajensu, su dinga yi musu ɗabi'u kala-kala. Inda hakan ya sa jaruman Kannywood ɗin mata wanda suke gudanar da wannan shiri sun ɗan ji haushin abin da Abba Almustaphan ya gaya musu, sai dai ya suka iya, kamar mai gidansu yake. Wanda in dai ba haka ba zai ja kowacce ya rubuta mata hukunci, ya bata ko ya bata tsawon hutu na ba za ta ƙara yin duk wani series fim ba ko wani fim da za ta iya gabatarwa da kanta ba. Sabida komai ana so shugaba shi zai yanke hukunci. To nan dai suka haƙuri suka yi shiru. Har yanzu ba su ƙara cewa komai ba, amma da zarar Fatima Usaini ko kuma sauran mutanen da suke wannan shiri sun fito sun yi magana, za mu sanar muku. Abin da ya sa muka sanar muku da wannan ma ba komai ba ne ba, face Fatima Usaini tana so ta wanke kanta ne a bisa wannan zargi da mutane suke mata. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora.